wakannan marayu a kananan hukumomin nan ba masu yawa bane mun dauki sample ne guda 2000 daga kowace karamar hukuma zamu fara da karamar hukumar municipal wanda a municipal suna da slot guda 180 wawalada 100 buwari 100 kuje 100 abaji 60 wali 60 majalisar Abada, Gashina. Kuje wanda mai martaba sarki zai mika a kuje akwai al-amin musa I can watch that. I got to go and walk next one. Could you go? Say Fadilat Muhammad. Fadilat Muhammad. So, what do you want to say? Abaji, akwai Sokwan Dauda.
Safwan Dauda. Abbas Muhammad. Atakbir. Say Tagaba Amira Ilya Atakbir. Say Rukuni na karshe na wannan da za a mika Imran Ibrahim a karkashin Salama Widows Imran Ibrahim ina yan blo Usman Kaizo Usman ba wanne ma mana Imran Ibrahim Aida At-Takbir Imran Ibrahim Say Ibrahim Nagaba Abubakar Sahabi Abubakar At-Takbir To ya shugaba mai martaba sarki DJ Sheikh Kabiru Gombe shugaban kungiyar Abuja shugaban majalisar malamai shugaban kwamitin barayu sauran shugabanni na kananan hukumomi